Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Majalisar begen Annabi sallallahu alaihi wasallam ke farin cikin gayyatar gagarumin maulidin manzon Allah wanda ta saba yi duk shekara, wanda za a yi kamar haka ranar Juma'a 2 ga watan Jumada Awwal da ranar Asabar 3 ga watan Jumada Awwal hijira ta 1445 wadda ya yi daidai da 17 da 18 ga watan Nuwamba 2023, wuri ɗan yashe filin makarantar boko. Masu gayyata 'yan majalisar bege, Allah ya bada ikon zuwa, amin.